يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. رحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يندا مكا منا رأسا في رانر لهدي 25 غوت رمضان هجرة من زن الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم daga muka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai wanda daidai da 16 ga watan 4 shekara ta 2023 wannan kuma in Allah da shine kasar na 61 daidai cikin jerangiyan karatuka na tafsirin alqur'ani mai girma da ake gabatarwa a wannan makaranta ta mai albarka ga ƴan uwa mata, wato makarantar Darul Hadith Salafiya. Taken karatun shine karatun Alqur'ani da ake da shi a Alqur'ani mu'jizar mu'jizoji. In ba mantawa muna cin sautu Maryam a inda karatu na ƙarshe da ya tsaya mun kwana ne, inda Allah ya ce ulaikal ladina an'ama Allahu alaihim من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. الله نبين وإن الأمة أكل السافانة أن باتن كان النبي زكريا أزوانا الذين أنعم الله عليهم سوني وإن الله مسن إما من النبي ده شن النبوة من ذرية آدم ده زرع النبى آدم إنس إدريس ده أكان باتا كينا ومن من حملنا مع نوح ده وقت ده مكت أو كات هذا النبى نوح شيني ما لمس كشي النبى إبراهيم كينا ده نوح بيدو أشن سورة با ومن ذرية إبراهيم ده زرع النبى إبراهيم ده شيء إن كان سا وإسرائيل ده زرع النبى يعقوب وممن هدينا da kuma cikin waɗanda muka kimtsa muka shiryar da su wajita baina muka zabe su idza tutla alaihim ayatul rahman wayanda mutane nan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama kharru sujadan wa bukiya sai su fadi sujuda suna hadawa da kuka. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan wajen an karanta dama za ku ga an sa alama ko idan mutum ya zo yana karatu a Qur'ani kan ta wannan aya, to ana so musahabi ne ba dole ba ne, amma akwai lada yafi mutum ya sa goshin shi a ƙasa ya karanta wannan addu'o'in da ake yi idan an yi sujudu shukur. Ana sai shi sujudu tilawa, ana sai ita mene sujudu tilawa. Ana so duk inda ka ga wannan alama da kuka gani a jikin Qur'anin ku a gefe haka, to za ka yi sujuda. Ya zo annabi kan ce Allahumma amini karatun addu'a da ake na sujudu tilawa, to ko duba ko cikin hisu muslim ya kawo wannan addu'o'i da ake yi. Wasu malaman kuma suna ganin mutum ya sujudar
to zai yi kanshi addu'a da abin da ayoyin suka kunsa kun gane kuwa misali yanzu nan Allah ya ce ulaiikal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min durati adam wa min hamalna ma anuhin wa min durati ibrahim wa isra'ila wa min hadaina wajtabaina idha tutla alaihim ayatu rahmani kharru sujadan wa bukiya suka ce sai addu'a da abin ayatun kunsa kaman kace Allahumma ja'alni minas sajidina laka bakina li ayatika kun gane kuwa saboda an kira sujuda an kira kuka kuma lokacin da akan ta ayoyi din wasu kace haka zakai in ka karta ta sota Isra'i kuma ya take ta kuma wanda Allah yake cewa qul aminu bihi aw la tu'min innal ladina min idza yutla alaihim yakhiru al-adqani sujadan wa yaqulu subhana rabbina in kana wa'd rabbina lamaf'ula wa yakhiru al-adqani yabqiru huzuduhum khushu'a anan kuma sai su roki al-khushu' da al-buka Allah sa kun gane matsala amma wannan wani isim baɗi ne nosu malama amma abin da aka sa manzo Allah kan tashi ne wannan addu'o'i guda biyu kuma sai su musulmi insha Allah ta'ala sannan a gurguje ayatan na karantar da mu mene ana son san da ake karanta Qur'ani mutun ya tasirantu da shi har yanga kuka ina fatan fahimta ana son san da ake katun Qur'ani ka tasirantu shi kai kuka idan kuka tsaya ku kallo da kyau ma har waɗanda ba musulmi ba Allah ya sawa Qur'ani wannan mu'jiza din har wanda bai iya fassara Qur'ani ba Allah ya sa Qur'ani wannan mu'jiza din tasirantuwa da Al-Qur'ani din mun sha gani waɗanda ba musulmai ba ana karatun Qur'ani suna kuka kun bin ci wannan abun ko mun sha ganin kananan yara shekara 12 13 karfi wanda ba su iya tafsiri ba suna karatun suna kuka su ma wannan kuma Qur'ani kadai yake da wannan abu shike kadai a ce an zauna ana rerara maka kaga mutum yana zubar da hawaye kuma kukan na Qur'ani ya sha za ka ga mutum da natsuwa kullo da kiwa ga akwai natsuwa ta kar shiga mutum ina fata an fahimci wannan abu to yana da kyau lalle an ga tasirantuwa an hikaito wannan malamin mai katin Qur'ani mai suna Mahmud Khalil Husari wasu san shi ko wani mai dadin karatu nan wanda tiju an taba zuwa majalisar America lokacin wani shugaban kasa na manta ko Reagan ne a cikin shugabannin kasa America an je taron duniya Abdul Nas ya tafi da shi shugaban kasar Misra cewa shi in zai jawabi a matsayin shi musulmi sai an kanta Qur'ani lokacin Husaini da sauran dan kuruce shi ma dama karatun na nan zanzam aka je majalisar America an taru wannan ya tashi ya bambamin shahaje wannan kowa ya gama shi da aka kira Abdul Nas ya ce to ba shine mai karatun ba akwai wanda zai karanta aka sai ta sibi kumala Husaini ya dage malam ya rera karatu malam ya rera karatu sai ga ƴan majalisar America kawai suna fashewa da kuka Allahu akbar ƴan majalisu kawai sai kuka shar malam aka ci atake a lokacin sama da ko mutum 20 suka musulunta Qur'ani kenan jama'a shi sa in Allah ya yarda akwai lacce da malai su Al-Qur'ani mu'jizar mu'azzoji to tana nan fendin za a yi ta Qur'ani da mu'jiza ina fatan fa shi sa asara ce a ce baki da ruwa Qur'ani asara ce ya kai dan uwa a ce karban ka dan kadan ne dan hikkon nan a Qur'ani tun karatun allura kai kai allantara kai fa iya kakka allantara kai fa ka shiga uku ko kuma iya kakka sabbi ba ma wani Qur'ani ba wani abu sabbi a Qur'ani in ba wani kabu sabbi kun san me ma'ana sabbi wai zage su shine ma'ana sabbi eh mana kun kada sibabul muslimi me ma'ana sibab zagi to wanda ka ce fi'ili amrin shi ya zama kenan
shine sabbi zage zage su ba wani abacin qur'ani sabbi in ma da za ku yi sai ko ce sabbih to wannan shine abin da su za iya bata wannan sunan ina fatan fahimta da Allah Hausa ku gyara babu sabbi sai dai sabbih kun mun ji wani abun ko yawwa to wani za ka iya karabar shi ina ne sabbi yadda yake cewa ba yawwa wani alanta da kai ko kuma bai damuwa wani shi da karatun qur'ani sai yaushe sai azumi wayyo Allah ka shiga uku ya dan uwa ina ji maka tsoro kada ka je lahira annabi cikume ka ya je kai ya fare tun ku gaban Allah ci ya rabbi inna haula'i اتخذوا هذا القرآن وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا أنا بزيتي يا أبنجينا وإن متان سن لو كي قرآن أبن قور تشيوا سنينيسا دا القرآن وسما لما سنة غير إن كي كسكي كي وطا بيو هنز بيداو با إن كسكي كي وطا بيو baka sauka qur'ani ba to kana daga cikin wadanda ittakhadul qur'ana mahjuran wala haula wala quwwata illa billah wata biyin kike baki sauke ba to ke ma kin ga cikin wanda suke ittakhadu haka qur'ana mahjuran ina fatan fahimta amma in so samu ne bai Allah duk sati in so samu ne duk sati idan bai samu ba duk sati biyu idan bai samu ba duk wata sau daya to dan ta kace mi shine wata duk kullun ki iya sau daya minti 15 20 an gama kuma je ki ci gaba da targogin ki ina ku fata kun fahimci wannan abun qur'ani da tasiri wajen gyara kwakwalwa kun fahimci wannan abun qur'ani da tasiri wajen gyara tunani qur'ani da tasiri wajen albarkar mai karanta shi da zur'ar shi shine ai shine nutsuwa ne alabi zikir la taqma inal qulub qur'ana da tasiri wajen biyan bukata qur'ana da tasiri wajen tunkuda sharri ba mu da abin da fi qur'ani jama'a ina fata kun fahimci wannan abu da haka duk wanda ta san bata sauka ba wanda ta san bata sauka ba to ta koma makaranta kun gane kya ce to ni yanzu baki na shekara ta 65 ya zai a taddake akan hanya mutuwa ta same ki akan hanya kina koya dan shedan ne ke ga miki to ai yanzu bakin ki ba zai iya ba ayya shedan ya ci nasara akan ki sai ki ce ko ba zai iya ba ai annabi ya ce duk wanda jin da ake kanta qur'ani mala'iku za su sako su lullube su rahama za ta sauka masu natsuwa za ta sauka masu Allah zai ringa sa su cikin wanda zai ambata a gaban shi kowannan kika sama Allah kin sama ballantana wata zaganta da shekarun Allah mata basira duk za ta ga dauka sai ga ta wuce su ƴan matan ma haka ne ko akwai wanda suke daura basira kakki taba yadda wallahi baki ki kuma in kin iya qur'ani din to wallahi ki dage ki ci gaba da karanta shi kullun ya zama kina da alwirdul yaumi akwai portion akwai bangaren da ki aje ki karanta kullun yara kin kada su ta makaranta kafin kuma bacci ne ko kafin ki tafi wajen aiki dauka zaki je wajen ma'aikaci shi zaki je office ko mene su tafi da qur'anin ki a jaka ana samun faraga dauka ki karanta ina fata mun fahimta to in babu lokaci ma dai ri'ata idan duk abin da ake dai ri'ata samu dan lokaci kad da ki zauna baki da qur'ani baki da rabo kar ka zauna ka dan uwa baka da qur'ani baka da rabo a cikin sa na taba ga muku a tafsiri nace kun ga duk malamai da ke muku tafsiri suna iya ga muku wasu abu ne amma shi tafsirin qur'ani da dandanan ma'anonin qur'ani me yin su bai iya fitar da su a yadda yake jin su kawai zai takwatance ne kuma zai ga kaman ba a gane ba sai me wato kai da kake kanta yana da qur'ani yana da wani dandano wanda kake ji a ranka da zuciyarka da jikinka wanda ba zai iya a musalta shi ba da haka kowa cikin ku ya dage karatun alqur'ani
anan makaranta asabar da ladi ba magariba akwai katu da ake na gaba da to sai dai wannan is not enough gaskiya tun da gaba dai ne ba wanda ji miki kuskure ko baki kuskure bai rumi miki kabi amma dai yana da kyau ko shi din kai zama kin rasa asakin asara ko da irin wannan din amma ko ce ta kuma makaranta waɗanda suke da dama su haddace kuma to su kokari su haddace alqur'ani na'am to ina ba lokaci ne a jiya sai dai su dan taybiya ga sanan su mallam muhammad din sun dawo da kila eh su sun da suna da saukin aiki wata kila sa bude maku eh to Allah samu dashi kuma cikin ku akwai matan a da sun kware da qur'ani sai dai ku nafanci karatun mata sai zama shiri ta mace da mace ke karantar da juna akwai kuma dan reni reni tsakanin ku nafanta mata Allah ji kanku to ado zama da miki kuma shikenan ko amma ga tana ce ayi shiru sai a ki kula ta sai magana ce kuma tana jiji da kai dan Allah ba ta qur'ani to fa Allah ya sa mu gama lafiya jama'a za a gyara ko to maza ma da suke joni su ma da same wannan wa'azin su ma akan sai ke matan ma sun fi kokari wallahi wallahi wasu matan da sun bi maza iya karatun qur'ani Allah ni ina jin da kirgawa za a kididdige watakila matan suke qur'ani mu a dai zariya ban saunoje ba in aka lissafa sun fi mazan da suka fi iyawa watakila dan zaka ji ka samu mai gida kullun yana kasuwa yana takarkamina da masara da shinkafa da taliya ba kuwan shi da karatu ita ko kullun ji islamiyyan nan ko da dan kadan ne suke sai ta dan iya Allah samu dace da haka qur'ani tasi jama'a kuma kuna jina ku ringa sa qira'al qur'ani a gidanku na'am ku ringa sa qur'ani a gidan kake ce baki san fasara ba oh a sa kawai yara su ta ku shiru an sa qur'ani kai zauna kai shirun ba za su shirun ba amma da ge su san cewa in an sa qur'ani shiru ake kun gane shi ma tarbiya ne wannan ya ce ba mukin gonce ya harare ni ko ke ce dai na harare shi zauna ku ji qur'ani kin zama alƙaliya ina fatan fahimta ana haka zai mu tsulwani haka dai za su san su ringa jin qur'ani yana musu tasiri yana gyara musu rayuwa cikin abun wani lokacin sai ki dauko tafsirin qur'ani sai ki sa mallam ja'far sai ga mallam wane ne kike ai mallam ja'far kenan wanda miƙiya Allah suka kashe shi eh ma ba ka ce yana sallar ranar juma'a makiya Allah wanda ba sa san Allah ba san annabi su suka zunduma mai bindiga yi kalbi ya shahada ya mutu tafi aljanna sai guna ce ni ne Ja'far ina fatan fahimta da dauko mallam Albani ki sa wannan fa mallam Albani kenan kun gane shi yaro tarbiyar shi ko abubuwa ne na dabara kawai da hikima wannan doke doke da kuke ba shine tarbiya ba mazumazu na kuke ba shi ne tarbiya ba daukan mutum bai ma sani ba a kai shi wani ɗabi'a shi ne tarbiya simply za ka ɗauki mutum ka ɗauke shi kaina don shi tarbiya shi kenan tarbiya ina fata an fahimci wannan abu haka za ku ci gaba da Allah masa Allah da mu da ku Allah mana albarka da su gaba ɗaya Allah shirye mana da zira kamar da muka ta farko sunan kuma ku ringa addu'a ku daina zage-zage da tsinuwa shege tsinanne ɗan iska kai kuma kika haifa Allah shi kiyaye. Ko za mu tashi inda Allah ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitaanir rajiim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata wattaba'ush shahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taaba wa aamana wa 'amila salihan fa ulaa'ika yadkhuluna al-jannata wa la yudhlamuna shay'an jannati 'adnin allati wa'ada ar-rahmanu 'ibadahu bil-ghayb
إنه كان وعده مأتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا فالله سيتي فخلف من بعدهم خلف bayan wa'ancin da aka lissafa ulaika ladina an'ama Allahu alaihim min annabiyyin sai Allah ya ce to bayan su sai wasu mai wasu kamai musu shine khalfun ɗan baya sai suka mai bayan wa'annan mutane din adaa'us salata suka ringa tozartar da sallah wattaba'us shahawat suka biyo san zuciyarsu suka biyo sha'awa sha'awai fa sawfa yalqauna gayya amma basu ci banza da sannu za su hadu da gayyan gayyan wanda suka ce sharrar za su hadu da sharrin da ba su amana ba wanda suka ce gayyan shine khaiba taɓewa wanda suka ce gayyan wani kologo ne a wutar jahannama na musamman ina fatan fahimta to duka kalmomin suna zuwa gaba da daya za dai su hadu wutar jahannama sakamakon wannan abubuwa da suke yi kun fanci ayat fa khalafa min ba'dihim khalfun aka samu ɗan baya suka mai bayan wa'ancan mutanen kirki adaa'us salata suka ringa wulakantar da sallah wattaba'us shahawat suka biye wa sha'awa sha'awai fa sawfa yalqauna gayya da sanda su hada wuta gayya za su hada bala'i za su hada sharran al-qiyama yana fatan fahimta a wannan aya Allah ya faɗi matsaloli guda biyu koko guda uku tunda an ce adaa'us salata sun tozartar da sallah menene tozartar da sallah ina tambaye ku ne me tozartar da sallah banji ba fara ba sa ba ta haƙƙinta kaman yaya to malam mata ce abinda bayanta shine baya akan lokaci ko ba haka ba yawa yanzu azhar watakila sai da daddaren ta gama aikin ta sai ta hada azhar la'asar magarba a game gaba daya yawa sewa kuma to malamai sun tafi a ce ida'atus salat ko ba wai a ce ba ka yin sallah ne gaba daya ba ai kai dama automatic ka shiga uku a wannan adaa'us salata suna sallah ma sun wulakanta ta ta fuskar na farko ba su iya ba ba ta dace da karantawar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba kun gane ba su iya ta ba ba ta dace da karantawar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama kun ji daya sannan na biyu bai cin haka sannan suna wulakanta ta ko da ta dace da karantawar ba sa yin ta akan lokaci sai sannan suka ga dama to haka kuma mai tsumbare kwana ɗaya biyu sati biyu ko yana sallah wata ran biki in ya zo a ɗan ɗaga ƙafa kun sa ba ta ko dan ranar biki ba sallah akwai ranar biki musamman ta je an mata make up an shafa fuskar nan ta likwi-likwi ta gyaru tana ganin ta yi kyau ashe kyan wutar jahannama ne ina fatan fahimta gaskiya mata ana tausayin su da make up ɗin nan wallahi a kashe 15,000 a fuska kawai eh banji ba 50 rimi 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 50 kuma da an kira sallah kuma ta je wanke ko eh kai ka san duwar da kace 50 a fuskar ta wallahi ba ce sallah ba sai gobe wata kilo ta sai kwata kwana biyu ba ta sallah ba sai dai ta hada to ta shiga cikin adaa'us salat ko bata shiga ba to fasaufa kan ga yana nan ko bata nan ta nan ko bata nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ba ku labarin wata yana bai wa Allah Allah jikanta da rahama ranar bikinta an je an kashe mutum ka san kana sun kowa kashe kudi a irin wannan abu
taje an kashe mata wannan abun an mata wannan mai kwab din aka zo sallar magarba tace ita za ta tafi picnic tace ita zai ta salla aka yi mata iyaye ke gashi nan ya fito mijin naki ne fa a mota kai ga zaki fa rashin azzace ita sai ta bada haƙin Allah ta kula uwa da uwa uwa da inna da wai suke ta mata masifa wallahi sai sai ta salla yanzu asara kika samu kai kenan dama in kin zaki sallar wai ka ji iyaye kai wato in akwai yaran banza fa akwai iyayen banza ma fa kuma inda wallahi akwai yaran banza akwai iyayen banza ma kin zama uwar banza in kika zama irin haka wallahi ba ki zama dattijiya ba ki zama tsohuwa eh ba ko dattijiya in yi tsoho kamata zama dattijo yarinya ta kafe ta je kote alwalar ta wanke makeup ta koma ta sa hoda ta gyara abin da ya gyaru ta wuce masa ta je ta yi sallah sannan aka fito picnic ana fita aka je aka haɗari ta mutu to kaga ita yi an kama hanya ba je ba ita ta ce Allah haƙin Allah kuma yana imanin wanda yana yare ta mutu a can wajen hanya din to da ta tafi ta yin sallar da za ta fafa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata saboda biki kuma bata ciri ba bikin ba ba da kai ga auren ba ma ba ballantana ga abin nan kun gani don haka masu tsumburan sallah yau si gobe si ko kuma ranar biki wa ba za a yi sallah ba ba ma jin dadin ku dauki abin kaman wasa wallahi abu ne serious issue matsala ce babba musamman a ce ke ce kirjin biki da Allah kira zan bikin nan ku ji tsoron Allah mun sha muku azi ku zama kyakkyawan misali ke ai salafiya ce ahli sunna kira zan makaranta duk bikin da ake ana wanci an to wanci kawo kaza take ce kai lokacin sallah ba sai nayi sallah an ta dan bari a duk ki katsa komai sai ki boost din karfin wasu masu imani suna so su amma suna ganin ka kyare su a ce ke kin bukuwa imani sai a ci ga kirjin biki ma ta je ta aje komai ta je ta yi sallah da ranar idi ma ba ana wulatan ta sallah to mallam ya ce ranar idi ma mata na yin haka ranar sallah ikon Allah o a gama azumin kuma a lalata shi tun ranar sallah to mata kun ji an ce har ranar sallah ma akwai masu yin haka eh amma shi ba saboda makeup bane ko a to kwalle dan hoda mace fa kwalle barin ga muku sirrin kwalle mace kaga tai wanka tai ta wanke kayanta ta goge inda ayon tsafta shine abin da komai zama kwalliya shi mai kyau ne mara kyau mara kyau ne kuma dai da mace ki akwai wanda shi shike birge shi ke ke rena kanki wannan namiji ya gake makarkai ta yake yi ke kuma kira gan baki kin lissafi masu kyau shi kuma ke ce kawai Allah ya sa haka tsarin Allah yake ina da wata ƴan kanwata Allah ji kanta da rahama irin masu usanancin nan ne sosai in ta dawo daga gida sai gida a gida fakan akwai aiki ta share nan te girki te waye te waye sai a ce wance ta din za ta fita ta sa hijabi ko na ta mata tsiya ke ba yake ba irin ƴan samarin nan ma dai ko abin nan ke ba ki kula kowa kaza kaza yaushe zaki samu miji kenan ta cewa miji Allah ke ba da shi ina dan sai Allah ya kawo shi kaman wasa fa rannan ta an aki yaro ta klinka gida ta kira kaninta shi ko mijin ya zo wucewa sai suka ka cibir ya je ya dawo ya nema abin nan ta fita ya biyo ta haka aka zo aka yi magana kuma shi ne mijin an yi auren har sahu guda biyu kuma Allah ya sa wajen haihuwa kuma ta kara wata shahada a lokacin kuma ina fata an fahimta to duk ki ga mai makeup din wanda ba ta yi ba kuma sai ta samu mijinta baki an yi haka ko ba a yi haka ba idan da makeup da wannan canza halittar Allah ke aure ke kawo aure ai da duk masu sai sun zama suna da aure ko to gashi sun rasa sai ne su fito TikTok suna ta magana maza su ji tsoron Allah mata masu aure su tsoron Allah su daina hana mazajen su aure ke ni kaza kaza ma ko ciki da gashi nan sun zama kamar mahaukata waɗanda kuma suka kame kan nasu gashi nan suna ta shigewa suna ta shigewa dan haka ki ji tsoron Allah ba sai kin saba Allah ba sannan Allah zai baki abin da ke so wannan aqida ce ta ƴan Shi'a zindiƙai su ne wai sai sun saba Allah sannan suke samu abin suke abin nan wai da suke cewa fa wai mahadi zai fito ne in aka yi wata saban Allah
kuma kariya ne da haka ya ku yan uwa mata kar ku taba wasa da sallah saboda kin kwalliya wanke shege kwalliya nace muku adam mace shine te tsafta ta dan kawo da ba ta canza kamata tsaftace fuskarta ta rambada kwalli shikenan adam mace ta rambada kwallinta ta shikenan ta tsafta wallahi ishe ta kuma aganta ita din aka gani ina ba ta fahimta amma ki gwada ki gani in akwai wata kwalle da tafi wannan ki je ki tsoda kyau ki gani na'am to a kwalle da za ta ga mace kamar yan bebi ko ba gaske zama ba kaga an wata kwalle ga ta wannan da yan bebi ce ko ya tsana awa Allah shi kyauta shedan ne kuma kwalle akwai mai canza halitta Allah hanci nokakke a miƙar da shi a ta da kuma tu a gyara kaza a gyara duk canza halitta Allah ne duk haramun ne a sa gashin gira a ƙara gashin ida ne gira da nan gira duk aka gyara shi Allah shi kyauta Allah ka shirye da mu to ku ji abin da Allah ce fa khalafa min ba'dun khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat ɗan baya suka biyo baya suka wulakantar da sallah kar ki yadda ki zama wulakantar da sallah da an kira sallah ki bar abin da kike sallah ke uwa ki ta sai yanki maza ku tafi masallaci matan kuma maza kowa ta bar abin da kike sallah wallahi ku kula da sallah awwalu ma yasabbi al-abdu yawm al-qiyama as-sala kar ki zama da ki je lahira a matsayin mai wulakantar da sallah ki je ki koya manzo Allah ke sallah alhamdulillahi rabbil alamin malam albani mana aiki gagari ne in koyi to kaje ka ce sifatin salati ya sunan kasa din ne sifatin salati ko ko ai to zaki yanda albani ya koyi da sallah tun daga kabbar harama tun daga yake da sallah haka zaki yara ko ku kaman dakuwa ko ku zaki miƙar da hannanki ina zaki sa har ƙarshen sallama sai da malam albani koyi da ita sannan a duniya ga larabawa na daban-daban sai sai ki koya ana ina fatan binta ki kalla ki sake kalla ki sake kalla ki sa yanki a zo a zauna a kalla ai zuwa kun yi sallah wattaba'u shawati Allah madaukakin sarki yace sai suke bin sha'awa sha'awa ash-shahawat malum tace sha'awa suna kasa shi gida biyu sha'awar rayuwar duniya ina fata an fahimci wannan abin ash-shahawat sha'awa ta rayuwar duniya abin da shafi son kuɗi san manyan motoci da manyan gidaje da mata in abin ya shafi maza ne kenan su dai mata abin da fi shine sagansu da kuɗi koko gidan mai kuɗi fridge ɗinsu akwai nama na kaji da kifi a gefe da fridge ɗin kuma drinks yana gefe daban kuma aljunta bai rabo da ƴan matsabbai haka yawwa gidanta kuma gashi nan ƙalƙalai wato in dai akwai wannan to komai faru ba ta da matsala wata haka take kallo yawwa kuma a ɗan sai mata ƴan motar nan da ake ƴan mata da ke ɗan yayi ana ɗan shiga haka bike take dai koko mecece ɗan bike ɗin nan haka da ƴan ƙaramin corolla ɗin nan haka dai yawwa to shi kenan ko da fa abin halaka ne a ciki ita ba ta damu akan wani abu maza ma haka sai bin sha'awa da tara mata to dama a matan aure da dama-dama wani sai a jama'ata ƙwara ɗaya a gida wani shi ɗan boko kan shi ya waye amma kuma a wajafa yana da mata ba iyaka sai mu ta shi ƙarya wallahi zai je kos ingila ashe yana nan zai makale an hotel ne a Abuja ya ba wata titi Lagos ko makullin ɗaki tana can wani ma sai tafi duk tsaye gama yi aiki a nan wajen kai maza ku ji tsoron Allah sai mutum ya tashi ya tafi har Dubai ko tsoron haɗarin jirgi bai yi da shi da karo sittinsa ɗaya har Dubai a ji a gama iskanci a biya ingila a biya ina ne ke kuma na an ce maki an tafi kwas ana yin wani abu wai wannan fa in ya bata komai a gida kenan akwai mazajen da za su batta da ta kafura da wulakanci da abu da yunwa da rashin sutura da rashin kaza amma yana can yana tara wata jin daɗi a waje wata karuwa banza watakila ta ɗauko cuta ma ta sa mai ya mutu na fatan fahimci wannan abu wannan matsala ce a cikin rayuwa kun ga harkar aure harkar saduwa tana ga cin abin da ke halakar da mutane Allah tsare Allah tsare Allah tsare musulmi
abinda muke ji na maganganu babu da'ida abinda ke zuwa kunnan mu matan aure haddasu alala cewa matan aure cin amana kina da miji kina neman wani miji a waje ta haula wala quwwata illa billah wato duk zina-zina ce laifi ce Allah ya ce wasa innaha minni wa maqatan wasa asabila abin ki ne zina kuma turda hanya Allah ce da ita amma zinan mata aure ta kuma muni duk zina-zina ce amma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kaga idan mutum zina da yar makocinsa ballantana mata makoci to wannan ta kuma min sharri me ake nema a duniyar nan kawai ki ci mai kyau ki sa shikenan bukatar sai aje a gayyaci shiga wuta ha ba jama'a ki je ki dauko dan da ba na gidan mutum ki kike tawo sa yayi tawhala da shi dan mai ta shi bar taddama ba dan arziki bane ga zagin uban bayan ya ga mai wahala tun yana yaro wallahi ku kiyaye kuma mu kiyaye ayyanmu mu cika mun ga ta su da addu'a mu zama wasu hakuri a cikin rayuwa baiwa san zuciya da sha'awa in Allah ya baka ko Allah ya baki ki mu rayuwa kun da Allah ya baka gurgudo wabtagi fi ma ataka Allah daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya Allah ya ce abinda Allah ya baka na arziki ka nemi lahira amma rabanka na duniya abinda ya shafi sutura wajen zama mota babu laifi kai in Allah ya baka idan Allah bai kaddara miki mijinki haka ke ko babanki mai kudi ne ba ko menene ya zaki sai kice dole sai kin zama irin wance kuma kun yi karin magana kuka ce mene ba ke da gashin wance ba ke zaki kitsan wance ba kuma Allah bai mu iri ɗaya ba ke ba akwai bai wanda Allah ya maki bai mata ba wallahi akwai bai wanda Allah ya maki mata ba ko warin ga muku wani abu wallahi da yawa waɗannan da kuke gani kamar suna cikin jin daɗi ko wallahi kun fi su jin daɗi kun fi su kwanci hankali sa kaya da sutura da abinci kawai suka fi ku amma wallahi kun fi su kwanci hankali akwai wanda mijin fa in kika ji labarin abin da yake mata wallahi za ki rena wani ta baya yake zuwa mata ba dama kuma da ya faɗa a gida ce gida haƙuri ake ai kin ga mai wa'azi haka za ku ce musu sun zo gida ta kawo ƙara mun sa shamu irin wannan kesi ɗin ta baya zai ringa zuwa mata sannan wani sai ya shawo giya kullum sai mata mai a ɗaki sai ta share wani kuma sai ya ringa mahaɗa da duka ya sha giya ya mata amai ta share kuma ya haɗa da duka amma da arfe ne ba a sani ba wata kuma tana nan ko sallah ta tashi Allahu akbar ta sallah ta ce gauna shi bai san adami shi da wannan abin da ake yi ba zai ci sallar da raba ke kuma kika tashi mijinki watakila safi haye baki ta kuce ma ga yace wajen kin kwana sallah je ga wannan ki a dan ƙara da wannan kina dama ki je masallaci ki je kaza ki je kaza ina fata an fahimta wata ko kishin ta mijin bai yi ko kishin da bai yi abokai zo su zauna har a tafa da ita eh ga su nan da haka duk yadda kike wa'azin da muke muku shine kuwa ku gode Allah ki gode Allah duk yadda Allah aje ki akwai hikima kuma akwai ni'imar da Allah ya miki a ƙarshen haka ki kalli ni'imar da ya miki sai ki gode masa sai ki nemi ƙari a wajensa ina fata ku fahimci wannan abin Allah shi kiyaye don haka an hana mu biye wa sha'awu mu zuciyar mu da san zuciya Allah kyauta sai Allah ya ce to amma wannan ba faman bane illa man taba sai waɗanda suka tuba wa amana wato sai wanda ya tuba wa amana kuma ya imani wa amina salihan ya aiki nagari kuma wa ulaika yadkhuluna aljannata to waɗannan za su shiga aljanna wala yulamuna shay'an ba za a zalunce su komai cikin aikinsa ba kenan dukka tobarar da kika yi dukka tobarar da kai akwai dama gyara in dai ana numfashi shine mene at-tauba tuba kuma shine al-iqla'u an al-ma'asiya kada ka tarka fita ka daina wannan sabon da ka san kana yi ina fata mun fahimta to in kai haka to ana so ka ƙara imani ka biyo baya da aiki na gari in kin san kin wasu laifuka kika tuba to sai ki ƙara aiki na gari dama annabi na cewa
واتبع السيئه حسنه idan kika yi mummunan aiki ki biyo shi da kyakkyawa tamhuha sai mai kyan shafa wannan mummunan aiki din ka san kai wa Allah laifi kai kaza misali kin tsumbaran sallah baki ya da kamata yanzu kin gane kin gyara kin koya to sai kin hada da nafulfali kina karawa kin ga kina biyo da kyawa kenan kuma ina fatan fahimta kin zalunci mijinki watakila yanzu kin gane ki laifi ko ba haka ba to yanzu kin gyara kuma sai ki dan biyo da dan kyautatawa kin dade ba da shaka sai ki ce mai gida gashi na so maka wata isha da kai maka ci sallah da ita ko ba haka bane ba ban ji ba in akwai ba yawa misali ke ba ruwa kin dade ba da shinki sai ki ce mai gida ga dan wannan na so maka isha da nan koyar da nan ka ci sallah da shi watakila wallahi sai ki ci riba fa kun gane lokacin muna fatakwal ni na ga matan fatakwal suna wannan abu da yawa customer da suke sayan kaya a wajen mu mazajin suke saya da wahala ka ga namiji yaje sai kaya su a can mace ce ta ɗebi albashin ta kawai sai ka taje ta so mashi ta zo da ce Alhaji wanne ne mai kyau haka a duba haka a zo a duba in na ma mun sa sai ce irin na jiki na take so ce to za a kawo sai so fly guda biyar guda ka zarta da fa ba ta ji malam ce sai to kuma zan ku ba sa saye ne ai ba siya siya ba shi ne Allah kyauta ai mata ara suna shan wahala kuma suna kokari ku so na ku wai ba siya siya ba sai ka tana ta bashi uzuri ai aiki ya mai yawa ne wallahi abuwa kaza da kaza amma ba kudin gidan giya ke zuwa na shan giya da shi fa da diba matan banza ta san yana bin mata kuma fa amma wata tana tausaya mai tana diba bashi tana ta mai dinki tana abin nan ni da ban taba ganin mata irin wayannan mutanen ba amma munan ma ana kyautata muku ma amma sai dai a hankali Allah ya kyauta watan na dawo mu tsaya a wani waje wajen asaba ne ko mun fito a wani ci haka mutar da wata mata wani mutum ya zo da mota ta kigi haka ya buɗe bonnet din yana duddubawa ana rana lokacin nan ita kuma ga ta dauko abin hankali tana bi tana ta share mai goshin shi tana sorry thank you sorry thank you tana ta mai jinjina tana mun gode kara hakuri aka haka aka dauko abun fifita shi kun ga yana ta aikin gyara mota nace abin da bahaushe ba ta iya ba kenan in ba ta ce dama ka san mota ta ka ba ta da kyau ka dauko mu za ta haƙi ci a ciki ko ba ka ku ce ba ka san mota ba ta da kyau dama ta lafiya ka dauko mu ka aje mu anan wajen akwai gyara ko malam ina fatan fahimta Allah ya kyauta kyautatawa ko ba wanda bai san kyautatawa su ma mazan za mu haɗu da su sai mun haɗu su wajen wa'azi su ma suna haifar da matsala wani lokacin mataka ba ta san sirrin ka ba ta san tawon ka ba ba ta rashin ka ba ba ta san abin nan ba wannan ai ba adalci bane shi ma in ya samu da wajen bai indomi da kwai a fasa bai indomi guda ɗaya a sa kwai guda hudu a yanko hanta a haɗa a soya ya share baki ya je in zai buyi gida ya samu yan canji yan matsamatsai sai fito da su an magana ce can abin da ya samu ke ne mika can manyan kuma yana can ya sakale a can ya ɓoye da haka ko bacci yake yi zai je juya kusa da inda za ta ji kuɗin sai ya ƙara murtistawa kar ta ji ana shi kyauta to me dan ka ba mata ka yi ɗin ma haka da gaskiya ne kawai illa man taba sai waɗanda suka tuba illa sai wanda ya tuba wa amana ya inganta imaninsa wa amila salihan yayi aiki nagari kun gane baicin tuba sai an hada da mene da haka duk wanda ji wa'azi ta tuba idan tana so tuban ta ya daure to ta hada da aiki nagari musamman jinsu abin da ta yi na zunubi sallah ne salati ne wane ne wanda ta ci gaba da yi sadaka sadaka ma na maganin masifa فأولئك وإن متنين يدخلون الجنة ذاك الجنة القيامة ولا يظلمون شيئا الله ما دوك كين سركي تي با ذا ازالنچي سو دو wani abu ba kun banci wani abun ko Allah ya ce jannatu adnin aljanna dawwama jannatu adnin sunan aljanna ne jannatu adn allati wa'ada arrahmanu ibadahu bil ghaib wanda Allah mai rahama yewa bayinsa alqawri a bisa gaibi ba su ganta ba domin aljanna haizu mu gaibu ce a wajen mu
me gaibu bayan da Bahaushe ke cewa kai yazo mina ga mun gaibu ba gaibu shine kare wajen Bahaushe ko ta wani bangare a gaibu abinda baka ba shahadance baka ganshi ba to wannan aljannar Allah zai sa su shige ta innahu kana wa'aduhu ma'atiyan lalle alƙawarin Allah kasance mai zuwa ne ina fatan fahimta ai ma'atiyan dinda isma fa'ul ne abinda sai zama atiyan kenan alƙawarin Allah mai zuwa ne ko kuma lalle za a zakkewa alƙawarin Allah din an fahimci wannan abun ko ko dai ma'atiyan ko ma ism fa'il ko kuma ya zauna a babin sa ita aljanna nan an shiga alhamdulillah mala an gama da matsala Allah ce la yasma'una fiha lagawan a cikin aljanna ba sa jin lagawa ya sashen magana magana banza irin ma magana za ta a ce da ma a ce wani bai ba shine lagawu to in ba za a samu wannan ba ta banza ta uwa ka uba ka ta shirba ta ma kenan kun ga karatu in an ce karaman magana mara kyau ita ce kash kaza babu ko to ai uwa ka uba ka da kashi babu ta kenan shi sa Allah sai ya kore mafi kankanta to babban ma ba shi kenan dan haka a cikin aljanna ba magana zage-zage ba magana habaici ba bakan magana ba kaza a'a illa salaman kawai abin da ga shi ne salam wa akhir dahum alhamdulillahi rabbil alamin salam zaki ne da salam salam sallama ce kawai kuma ta baka hazuci walahum fiha rizquhum fiha bukratan sannan suna da azzikin su a cikin aljanna din da safiya shine bukratan wa ashiyan da kuma yammaci kun gane ko abinda wannan ke ni ba wa ana nufin za a ba su azzikin su na abinci da abinci da tufafi da safe sai a bari sai dai ba a ba su ba a abinda ake nufi wannan kwaba yayi kwaba din dukkan wannan lokacin kenan ko da yaushe suna da wannan azzikin nasu sannan Allah ya ce duk sanda aka kawo musu kullama rizqu min ha min samaratin rizqan qalu hadha alladhi rizquna min qabl duk sanda aka kawo musu wani arziki na abinci ne ko na tufafi su a irin wannan aka kawo mana amma da sun fara sai su gane ashe ba iri ɗaya bane da wancan din kullama rizqu min rizqan qalu hadha alladhi rizquna min qabl utubihi mutashabihan na fa an zo da su ne suna kama da juna amma ba iri ɗaya bane kun fahimta in aka kawo maki wannan aful din aljanna aka kawo maki inabi da aljanna ta more mala kina zauna a inuwa fa ina fatan fahimta wa yudkhiluhum Allah ya ce mene zillan zalilan yan aljanna Allah ya shiga da su inuwa mai inuwantarwa inuwa ce ga ta nan ta tafi wa zillin mamdud ba magana wannan rana na fatan fahimta wala zam hadira inda Allah ke ce menene la yaruna fiha shamsan aran kiyama ba maganar rana ta zo ta kona ka sannan wala zam hadira ba irin mamakon sai ne zanga kada mutum babu normal yanayi ne aran aljanna ga inuwa mamdud ga ta nan ga kuma masu aiki ka annahum nal yaquta ka abinnan lu'wal wato ma'aikata da wa idha ra'aita thumma ra'aita na'ima wa mulkan kabira alihum thiyabu sundusun khudun wa sabarakin wa hulu asawra min fidhin wa wasaqam rabbun sharaban in hadha kana lakum jaza'an kana sa'ikum mashkura allahu akbar allah ka samu na ciki allah ka datar da mu kai wanda bai shiga aljanna ba ya shiga uku ya asara idan kika je kina jin abin da allah yake faɗa inuwa ce ga ta nan ta tafi a shimfiɗe kun fahimta abu za a dinga kawo maki ne ma'aikata ne nan kin ga ba mai baki da mijinki bai da kudin mai aikaciya ke ma baki da shi a can akwai ma'aikata da Allah ya zuwa masu kawo maki da abin da kike bukata su kuma ma'aikatan nan su kansu kamar lu'lu'u suke kasar ga ta nan kasar aljanna aka ce akwai lu'lu'u ga ta nan yanayin komai haka za ka kawo maki ana kawo maki abinci in aka kawo wannan kina so to kin ga ana watakila baki taba hada ga apple ga inabi ga zanjabil ga ba anan baki da kudin hada amma lahira baki da wannan matsalar na lahira ba ake miki wannan duk misali ake barwa za a zo miki da shi wanda ke so ki ci kuma ba a bayan gida ba a fitsari sai ki to ana ci ba kashi ba ba lahira
har mata aljanna ma al'ada ba magana al'ada fa Allah ce ba magana al'ada kina azumin ki kawai sai al'ada ta yi go sai go ta bata rai ina ba ta fahimta wata kila sai an kore sai kiran sallah da minti 15 ma al'ada ta riki sa maki lissafi kuma dole shi ga cin ramuwa kun fahimta ko a alahira ba magana al'ada baiwa Allah alahira zauna kike haka nan Allah ya so yace wa lahum fiha azwajun mutahhara akwai mata ma tsarki kin ga mata aljanna ba ta majina kun fahimta ba kaki ba al'ada ba irin wai hayakiya ta shiga kitchen ta duk ba magana wannan baiwar Allah Allah zai juya ki ne ki zama ga kenan sample line kin ga wata balarabiya ko ta India sai tana burge ka jugashin ta wallahi Allah wannan kwantas zaki samu ke je lahira in ma so ke ringa jan kasa kafa ki duk zai ja su ba gashin baki sita simple ne gashin nan idan ki Allah zai canza duk wannan in mutum ina ki kamar HRS ko to zaki canza ba haka zaki zashi ranar kiyama idan za ta shi daradara haka Allah ya fada bakin baki sosai farin fari sosai kai al aljanna kin mori amma fa ku ji anan fa ake neman aljanna ya kamata mu san da wannan magana wayannan abin da muke gawo ko aiki da shi shine hanyar aljanna in kikai kikenan kin kwanta amma kika kangare to dan ne matsalar take dan haka in kina aljanna ba ruwanki da habaicin kishiya ina tuma ina ma kishin ba don Allah ya ce na za ana ma fi sudurihim min gillin ikhwanan idan aka gama hisabi ga ce an tsaye da mutane a wani waje tukuna kai rama ina habaicin da kai mai rama ina harara rama duk sai an kobare din wannan matsalolin tukuna an cire su tukuna sannan ya ce to ku shige aljanna ba wani matsala da haka ba wanda kake jin haushi ba wanda ke jin haushinka ba wanda kake hasada ba mai maka hasada war rayuwa ce mai dadi kawai la yasma'una fiha lagwan illa salaman walahum rizquhum fiha bukratan mashiya suna da azkin su abinci da sauran su a dukkan wannan lokuta din sai Allah ya ce tilkal jannatu kaga waccan aljanna huduban da Allah ya jawo dai kwadaita mana sai akai kaman an zo da ita ga munan muna sai aka ismu isharar kaman ga ta Allah ya ce maka kaga waccan aljanna shine tilkal janna kaga waccan aljannan nan wanda aka dan lasa maka a baka nurithu min ibadina man kana taqiya muna gadar da ita muna ba da ita a cikin bayan ga wanda ya kasance mai tsoron Allah ne mar tsoron Allah bai darbu a cikin ta nurithu min ibadina man kana taqiya muna gadar ita daga cikin bayan mu ne ga wanda ya kasance mai tsoron Allah madaukakin sarki to Allah ka sa mu cikin ma tsoron ka masu gadan gidan aljanna firdaus Allah samu dace bari mu ci minti kuma malama ba sai ya karanta ba Allah ce wa natazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aidina wa ma khalfana to wannan karshe da tambaya tunda an kawo in Allah kai go jama'a goma akwai karatu fa jibi ma akwai eh mu lokacin mu kenan ba wasa da wannan damar malam Allah kadai sallallahu alaihi wasallam kake samu a Ramadan zuwa tafsiri don makai gobe muke ji mun yi so sai a rufe ko yawa na'am ban ji ba ya kamata ma ai wa'azi kan yadda ake sallar idi da sauran awwa duk da duk shekara da ma ana yi ko to she kamata ai wannan din eh gobe da jibi a kwana ɗaya za mu bashi kawai to a bashi jibin ko eh to muna ganin abash ajibina assalamu alaikum to bayan addu'a mallan ina neman karin bayani ne don Allah mijina ya kaurace min tsawon shekara daya kenan babu kowaya ba aiki kuma ina nan kusa ba nisa yayi ba shi mallan zai iya neman ya sauke min Allah shi kiyaye to abinda zamu ci anan dukan ku ji tsoron Allah madaukakin sarki
su dai maza wannan ba dan abin da baka mata ne mu bari gobe ko a bari gobe a tattauno an sa wannan tambaya saboda ko azi a ciki na farko maza dai Allah lazimta mana ya ga annabi ya ga man cewa wasausu bin nisa'i khaira annabi ya ce ina maka wasiya ni manzon Allah da kanshi na mana wasiya game da mata mu mu'amalance su mu'amalat alkhairi kai mai gida kaji abin da Allah ya maka annabi ne maka wasiya game da mata waɗannan matan wasiya Allah ya maka akan su sannan annabi ya nuna cewa waɗannan matan fa marbosu da gidan iyayen su zama kaman bayi a gare mu ba sa iya komai sai da umarnin mu ya kamata mu ji tsoron Allah madaukakin sarki akan su ba wai ya kamata wajibi ne wannan abu ina fatan fahimta sannan bangaren mace ta duba ta ga me ya jawo wannan matsalar yanzu nan ta faɗi cewa an yi haka ne to amma me ya haifar da matsalar har aka yaka tunda tsawon shekara da kenan shekarun baya ba haka akai ba ko to me ya jawo wannan din ina ganin shawara zan baku ko ke zan baki tunda ke rubuta wasiƙar nan ki je ki nemi ku zauna da shi ki nemi ku zauna idan bai yi daya ne mai zauna ba dan wannan zaman akwai cutarwa kware da gaske yawa ko da da muke magana cewa mata suna zina muna wasu azi domin dan amma wani abu mara kyau ba dai bane kai ma kai mara kyau ai wasu mazan tafiya cirani suke yi wani sai wata 4 5 6 shekara dai bai dawo gidansa ba kaga ya ya tura mata wajen zina kenan wani direba ne da ya zo yau gobe zai juya ko kuma sai dai ya fly over ya koma mata da kaya ya gaba dan matsalolin ke faruwa dan haka abinda idan Allah ya sa ya dawo zai fahince ku zauna ku tattauna ke da shi idan ba zai fahince ki ba sai ki ga waye yake jin magana saki je ki kai kuka a wajen a zaunar da ku ke kuma ki shirye cewa in ke ce baki da gaskiya zaki amsa kuma zaki bada hakuri aka ce san yi hakuri ba ta karye wuya an ce matan na tuba ba ta rasa miji ki tuba in kin san ke ce baki da gaskiya ki gyara me ya wani abu ne haifar da wannan matsala din to ki je a samu wanda yake ji maganar sa in yana da malamin da yake sauraron maganar sa to malamin zauna da ku yi maka hukunci akan wannan abu idan ba malami yake sauraron maganar sai sai a cikin iyaye ne ko kuma yayyi ne ko abokan sa ne a dai daga ke tun amma kakki bar wannan abin ya bar ya tafi haka sannan wannan magana ta karshe ta neman saki ba ita ce magana ba ina fatan fahimta dan yanzu baki san me zai faru ba tunda bayan an tafiya mai kyau yanzu a san me ne zama na gobe ba dan haka muna fatan wannan aure da wanda ke wannan ma Allah ya fidda ita cikin wannan matsala din Allah ya fidda ita daga cikin wannan matsala Allah daidaita kansu ya sa fahimta jiya kanin sai daidaita rayuwarsa ta inganta amma shawara shine ki kai case din inda za a magance shi kar ki zauna haka ko dai malamin su wanda yake jin maganar sa ba zai zalunce ki ba insha Allah ta'ala ko kuma iyaye ko kuma abokai amma kar ki fara magana neman saki balantana ya fasata ya jefa miki saki kuma ki dora hannu aka mala idan miji yana binka ne ko gida da yana barinka gida da yunwa dan ya ajiye kudi ka dauka babu laifi kun ji tambayar mai gida na barin ki da yunwa kuma yana da kudin to ya halasa ya nan dan sibaran lahaka ina ba dan fahimta to annabi sallallahu alaihi wasallama hindu mata abu sufyan ta taba mai irin wannan tambaya din cewa mijinta mai kudi ne abu sufyan amma da ita da ƴaƴanta baya ba su abin da ke ishe su tace amma na kan dan san dan dubarbaru na mu na mata ina dan diba sai mu dan manage haka ya akwai laifi an bai cewa idan dai kin diba bil ma'ruf babu laifi akan haka kuma ci wani abun ko in kin diba ba dan ki je ki tara kuɗi ki kaza ba wanda zai ishe ku babu laifi haka dan dubarbaru ai dama mata suna wannan al'ada dama ko lafiya lau ake zauna ko in wayan da suke dama to ballantana wani ai da dalili ko ba haka ba to Allah shi kiyaye dan haka babu laifi amma bil ma'ruf malan dan Allah ina tambaya ne akan ramuwar azumi idan mutum ya sha azumi za a iya rama mashi kuma
bayan yana rayi bayan rayi ba mutuwa yayi ba kuma babu rashin lafiya to iz azimi ai ibada ce fardu ayni ce faralla ce wanda ke kan kowa to barin tambiki wani zai yi miki sallah yace zauna bar miki azhar ko miki al'asar zai yi to haka shi ma wannan ai azimi fardu ayni akan ki ne zaka wani bai rama wani mene azimi ko mu tona abun ko sai dai ke zaki rama yawa Allah shi kiyaye to zamu ja burki malam bashir na ta nuna mana lokaci ya kure abun ka fada dai dai Allah ka ba mu lada kurakuran mu Allah ka kafe mana Allah ka sa albarkacin ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam.